Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar kuke gani a sabon bidiyon mu ne yau gashi nan muna neman wani hanya ne da zaka iya samu ka samu download button a cikin Instagram account ɗinka wanda zaka kana daukan applications kala-kala kana sakawa application wanda za su ce zaka iya downloading a cikin Instagram ɗinka ka dauki link ka dauki wannan to in Allah ya da ka zo successful video mu je cikin wannan bidiyon yanzu. Kai tsaye kafin mu shiga cikin wannan bidiyon idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel namu ka taimaka ka danna mana wannan jar alamar wato subscribe zaka danna mana ita sannan ka taimaka ka danna mana wannan ƙararrawar sadarwar sannan sai ka zabi all sannan kuma ka taimaka ka danna like a wannan bidiyon kai like wannan bidiyon sannan kai share sannan kuma kai comment zuwa ga ƴan uwanka da abokan arziki. Muna godiya. Mu shiga cikin wannan bidiyon yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar yadda muka bayani dama gashi nan za mu shiga cikin wani Instagram mai muhimmanci. Kamar kuke gani yanzu gashi nan mun shigo cikin lancan wayan mu kamar kuke gani ga sunan Instagram kala-kala. Kamar kuke gani gashi nan za mu shiga cikin wannan Instagram Gold din. Kamar kuke gani muka shiga cikin Instagram Gold din nan za mu yi amfani da shi cikin sauki. Za a je muku link din wannan application din a description. Instagram ne mai matakar da amfani fiye da normal Instagram, wannan kuma sannan ba shi da cin space, sannan kuma za ka iya download wani abu da kake so da ka gani a Instagram, video ko hoto ko wani abu da cikin, kuma baya cin data sosai kamar normal Instagram. Kamar kuke gani a baya dama na bayani, yanzu gashi nan gashi nan wannan gurin zaka danna ga wajen download button din nan a maimakon Instagram na da ba shi da wannan download button din. Kamar kuke gani yanzu gashi nan wannan shi yana da shi. Kamar kuke gani gashi nan wannan yana da download button. Kamar kuke gani kai tsaye yanzu misali ina danna zai mun download wannan bidiyon. Kamar kuke gani gashi nan zaka iya zaben type din da zaka yi downloading gashi nan kala-kala, sannan kuma yadda zaku dauko wannan application din yanzu misali a ce sanda ni ban da a description din wannan bidiyon idan ku shiga bidiyon za ku danna kan sunan bidiyon yanzu zan ajiye muku link din sa a description. Misali a ce yanzu ba ka da shi sai in shiga, zaka iya shiga Google kai tsaye. Idan ka shiga Google kai tsaye zaka rubuta sunansa haka kamar kuke gani, bari rubuta muku. Kamar kuke gani bari ya bude. Kamar kuke gani yanzu za ku saka Instagram Gold a ciki. Za ku rubuta Instagram gashi nan za ku saka Instagram Gold tunda ni na bara riga na search din sa. Kamar kuke gani gashi nan zai kawo muku fuska kamar haka, amma na kawo muku mafi sauki. Gashi nan za ku zo ku zabi wannan da kuke gani a ciki, ka ku zabi kowanne sai wannan. Kamar kuke gani shi za ku zaba sai ku dangwala kai. Kamar kuke gani gashi nan na dangwala kansa ina jira ya bude. So kamar kuke gani abu ne mai matukar sauki in za ku download wannan application din. Kamar kuke gani yanzu zai kawo muku fuska kamar haka. Kamar kuke gani fuska zai kawo muku kamar haka. Za ku zo ku danna download din nan, download APK din nan. Kamar kuke gani gashi nan na danna shi. Kamar kuke gani. So kamar kuke gani gashi nan kai tsaye zai gama, in ya gama budewa zai kawo muku nan gurin. Kamar kuke gani kai tsaye kana danna za ka yi download din sa cikin sauki ba tare da wani abu ba. Kana danna kai tsaye zai fara download, yana gama download za ka iya zuwa ka install din sa, za ka iya ajiye shi a Instagram kala-kala. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu kawo muku bidiyon da zai tabbatar muku da cewa za ku iya samun followers da yawa a Instagram. Akwai wani tsari da muka fito da shi ta WhatsApp, duk wanda yake son shiga wannan tsarin zai iya ajiye min lambar sa a description na wannan bidiyon. Muna godiya sosai.